ai ina rikici jiya shi yasa ban yi kiran ka ba, ina cikin wannan trend din. Inna lillahi wa inna you should have called wallahi da mun yi hira da kai kuwa. Ai ba yadda zan yi saboda halin da muke ciki wallahi. Akwai wanda muka kira kuwa. Shi ne kawai da wallahi ai jiya nan mun samu travel experience wallahi. Saboda ni duk wanda suke site ina ma an kashe su. Side by side wallahi wanda muke tare wanda an harbe shi a kafa abun wato duk wanda zai baka labari ba wanda yake cikin jirgin. Don rike mutu ransom for 1 hour almost 15 minutes or 20 ba rescue ba wani abu makamancin irin wani. Kuma da suka sa abin nan bomb jirgin ta yi drilling kafin ta tsaya suka fara shooting side by side. Ma abin zai baka mamaki kananan yara shekara 18-20 sun sa bindigan nan ya ina jigidan nan. So sai suka yi unjustifiable kawai suka zo suka yi forcing ni ina cost 20 ma harbi kofofin suka yi kokarin forcing ɗin shiga suka shigo sai suka fara shooting. So akwai wata yarinya ma da suke kusa da ni ita kafin ta moving ta kwanta kusa da ni already sun ɗauke ta wata mata fito ni ne ƙasa wasu sun kwanta. Ina zuwa suna harbin maza da mata ne? Ka ce ba sa me? Bari in sake maimaita tambaya ta. Su idan suka zo yan ta'addan in suka zo harbe mutane ba sa bambance wannan namiji ne wannan yaro ne wannan ta mace ce kawai kowa suke harbi kenan. Ba abin da ya dame su. Ai da suka zo lokacin da kafin jirgin ya tsaya bayan sun yi drilling jirgin. So lokacin kafin jirgin ya tsaya sai suka fara buɗe wuta ta window. In fact ni akwai yarinyar da na sa ta bani ruwa lokacin muna kan hanya bai wuce 10 minutes abin ya faru ba. So ita ne ina ganin kusan number one victim a coach din saboda bindigan na zuwa ta glass kawai ita samu a ka tana haduwa a jikin matar. Ɗaya matan na miƙewa irin ta tsorata ita ma sai ga bindiga a cikin ta kawai. To ni ina ƙoƙarin going flow to sai muka ji bindigan side by side gefen hagu da gefen dama wato ka san kamar dan tsauni ne haka mun shiga tsakiya to su kuma suna gefe da gefe a kaunin to da jirgin ya drilling sai suka sako suka yi forcing suka fara zuwa first class dan muna jin harbi suna cewa idan mutum ba zai moving ba suna saukar da su in mutum ba zai moving ba ku harbe shi sai mu ta na'am yanzu kana Kaduna ne ko ka wuce Katsina? Ina Kaduna. Yi mana bayani da kuka tashi daga Abuja karfe nawa kuka bar Abuja zuwa Kaduna? Mun bar Abuja 8:30. Ni dama na sai jirgi na sai tiket dina Edo ne. To da na ga time din ina da wurin kamar 4 hours kafin tashin jirgin. So na zo Dawaki in ga wani aboki na sai na ga to ayin haka ne Kubwa Iskoloza. So sai na tafi Kubwa. Mun jira jirgin nan daidai 8:30 muka shiga jirgin nan muka fara tafiya. Daidai 6:30 muka fara tafiya. So muna tafiya ne har ta zo jere ta yi sulo muka rasa sulo da ya ta yi ba dai alamun fasin za su shiga sannan kuma ta ci gaba ta yi take off. So exactly 7:50 muka ji karan kawai. Muna jin karan kawai shikenan sai muka ji jirgin ya jirkice ya sauka daga kan track. To kafin ta stabilizing akan bayan ta yi drilling shikenan sai muka ji shooting din to kowa sai ya rikice to sai ka ji rindiga ta window pop da muka tsaya ne sai suka zo suka taking over jirgi saboda haka sun yi sa'a a number 7 suka fara budewa da suka bude suka harbi wasu a ciki suka fitar da wasu a ciki sannan suka je akwai taragon da ina jin ko NURT sun yi mitin ne a Abuja don ciyamomi kusan guda 4 na an tafi da su ko da Katsina da Sokoto da Zamfara ciyamomi na union suka dawo coach ɗinmu na ji ina kwance suna cewa su harbi kofofin nan by all means ya za su shiga wurin to wasu suna ta ɗan tsauni to glass ɗinmu sai suka fara firing kawai wurin firing ɗin ne suka samu wasu to sai suka zaga suka kuma 17 shi yake daga 17 suka shiga ina ji sanda suke fitar da mutane suna ihu a kunne na ina jin ɗaya yana cewa Musa me na ji kana ya ce wannan ke ɓata mana lokaci shi yasa na harbe shi so before you know it sun riga sun shigo tarago mu sai harbin kawai ba kuɗi ka san abu in Allah dai zai ce za ka kuɓuta su ga so bayan 1 hour 16 minutes shine sai muka ji zuwa rescue team sojoji ba gaskiya ne ban taɓa ɗauka suna aiki ba irin yadda na gani jiya saboda sun nemi way ɗinsu tun da daji suka yi kokari don gaskiya sun shigo da hilux da irin motocin na nasu ya kai 30 kuma da manyan sojojin a ciki
sai muka ji suna taba ta kashi tsakaninsu. So can kuma sai muka ji shuru, ne sojojin suka zo suna ce mana sun taking over jirgin, we are safe now. So saboda haka waɗanda suke injured ana kokarin fita da su, ga wasu sun cika za su iya, wasu kuma gawawakin haka ga sun basu lita da flow ɗin jirgin jini ne da aka yi ta gani all over. Yawwa, to Alhaji Shu'aibu, za mu so kai mana bayani, shin bayan wannan abu mai kama da bom wato nakiya da aka dasa, jirgin faduwa ya kife ko kuma ya sauka daga kan digarsa ne da yake tafiya a kai? Ya sauka a digar ne, taragon da nake ciki ya riga ya dace ma, wato yana Allah da ya kare kaɗan ya rage ya faɗi. Sai ya goce ya karkace. Ya goce ya sauka complete a kan rail ɗin har ya rikice, amma bai kai ga ƙasa ba, da taragon da nake ciki da wanda yake gaba da wanda yake gaban shi. Na baya ne muke ce su san ko ya kai ƙasan tun da hankalinmu a tashe ne. Taragon jirgin muna da labari ko na taɓa gani akwai jami'an tsaro. Da abun ya faru su wani mataki suka ɗauka? Yawwa, jami'an tsaro wato mun yi commanding ɗinsu saboda sun yi stationing kansu a taragon. Dan na san ba za su fi ko guda 7 ba. Abinda suka yi sun san za a yi empowering ɗinsu. So sai suka koma inda kofofin jiragen yake, in suka ba da harbi 1-2 sai su sake repositioning kansu. Amma a ƙarshe da wuta ya yi wuta, yawancinsu sun koma sun cire riga ne na yin abin nan nasu da zai identify security. So suka koma dole yadda muka kwanta nan haka suka kwanta. Don sai ka ji suna cewa gaskiya abun is too much bayan da za su yi. So kaga daga baya su nasu da suke shooting din daga cikin jirgin muka ji ya tsaya. So sun gane cewa yadda mutanen suka zo sun zo ne su all out duk abin ma da zai faru ya faru. Alayyabu, kana jin mutanen nan yana zuwa, kana jin mutanen nan ko da yake ba wai lalle ka gan su bane gaba daya. Suna da kamar yawan su zai kai nawa a tunaninka? Wato abin da ya faru ya samu kai tunanin yawa, sun yi stationing din su gefen ta wannan barayin da wannan barayin, kuma a gaskiya suna da yawa. Tunda ba za mu ce mu ga numbers ɗinsu ba, amma abin da muka yi la'akari da shi duk gefe da gefe harbin bindiga ne suke yi ba ƙaƙƙautawa. Ya nuna alaman suna da yawa, amma a tsallake sun yi stationin motocinsu wadda in suka kwashi mutane za su je su duba, domin kana jin ƙaran moto lokacin da ina jin sun ɗiba sun yi gaba da su. Waɗanda suka tsaya suka ci gaba da operation ɗin su suka fara tattara mutanen da za su hau tsaunin da kafa. To wannan duk mun ji. To amma in san adadin su na san dai suna da yawa based on yanayin yadda kowane gefe daga farkon taragon zuwa ƙarshe kowane gefe bindigogi ne kawai, ba gefe ɗaya suke su koma gefe ɗaya ba. To kaga wannan ya nuna suna da yawa sosai. Kuma ka ce yara ne ƙanana suna. Akwai yara aini akwai wadda na gansu in ka gani sai kai mamaki, shekara 18-20 ba su wuce haka ba. Da wani da Hausa suke magana ko da wani yare suke magana? Kullum su Hausa ga shi nan dai muna ji haka. Ka gani wannan abubuwan ya nuna kawai sai dai Allah ya tuba, Allah da ya kyauta. Amma dai mu mun zaci duk wanda yake jirgin na addu'a yake tunanin ko akwai wani dauki da zai zo ko helicopter ko wani abu da zai haska su ya zama an kore su, ko sai muka ga shiru. Muna duba to kuma babu network, sai Etisalat da Airtel shi yake dan zuwa ya dauki. To don haka kawai sai ya zama babu wani means na communication da za a samu wani dauki. Har ya kai ga duk wanda ya daga wayan suka ga haske, to taragon za ka ga sun buɗe ma wajen wuta kuma. To abin da suka yi kenan. Har muka ga dai zuwa sojojin. Yawwa, Aisha Abu, faɗa mana kai kwantawa kai ƙarƙashin kujera ko ya aka yi Allah ya tsere da kai. Ke ne wato lokacin da suka harbu na kusa da ni sai na faɗi ƙasa, faɗuwar ƙasan da zan yi sai wani ya hau kaina. Ita wannan gawan yarinyar ta hau kan shi. To sai zama ni nake ƙasan fulo sosai, wasu na sama na. To kuma da suka zo suka ta harbin cikin taragon, Allah bai ba da ikon ya wani abu ya same ni. Wato sai kai shiru kai lip kana ta addu'a kawai. To iyaka abin da muka yi kenan gaskiya magana. Amma akwai abokina da yake can gaba, mun rabu a station taragon shi daban, shi sun tafi da shi da matan shi. Sannan kuma akwai wani shi ma da muke tare, shi ma za mu fita lokacin da aka zo rescue din, so na ga kaman gawan shi ne shi a kasa. Ya nuna dai mutane da dama dai sun mutu kawai a wannan, dan na ji ana kawo maganar mutum 50 ko ma abu mai kama da haka. To ai ba za mu iya kirgawa ba, tunda dai wani lokaci za ka ɗaga ƙafa kana ƙoƙarin karkata ka
gawa haka ko kana abin nan an ka sauka ƙasa to duk dai haka ne to abin sai dai addu'a kawai Allah zai ƙara kare mu kawai. Bayan sojoji sun zo an ce sun haurar da ku kan wani tsauni ku jira kafin a kawo muku ɗauki haka ne? Ai saboda jirgin na can ƙasa ne so tsaunin sojojin sun yi wani irin abu ne kamar takala tsakaninsu wannan soja na can kamar kusan 5 suna sama sun riƙe hannun mutum guda shi mutum guda ya tura ma ɗan uwansa kafa ɗaya soja to ku kuma da kuke can ƙasa suna ɗauko hannunku su riƙe su ba wannan na sama haka suka yi ta mana muna ta haurawa tsauni suka yi ta mana don ba wani matattakala da za a yi. An ce har goyon waɗanda suka je raunuka masu kai. Sun goya sosai kuma yara akwai waɗanda ba a ga iyayensu ba saboda rudewa ko an tafi da iyayen dole dai ko da ba naka bane haka dai muka ɗauke su dai aka hauro da su don sun tafi da ƙananan yara kidnapping ɗin to wasu kuma yaran an tafi da iyayensu so suna nan sai kuka so dole a ɗauke su ma aka hauro da su. Daga baya aka fita da ku daga wannan dajin? Bayan sun haura da mu a tsaunin inda motocin sojojin yake don na zaci inda suka ajiye mun iyakan sojojin kenan amma da na ɗaga kai sai na ga sojojin ashe sun yi stationin kansu ne da nesa sun kwakwanta a cikin dajijjukan to sai suka gewaye mu to da suka gewaye mu motocin da suka zo da su cikin dajin to sai a evacuating ɗin wasu sai a tafi da su hanya mu muna zaman jira to maimakon dilen a je a dawo da ɗan tazara to sai suka ba da shawarar masu lafiyan su fara takawa sojojin na gefe da gefe haka ake ta kokarin fitowa to kafin a zo hanya su Nigerian Army sun yi providing costa sun kai kusan 10 da ambulance muka zo muka tarar a bakin hanya to inda aka yi evacuating din mutane zuwa Kotoko bara. Alhaji Abu faɗa mana shin ka taɓa gamuwa da wani abu na tashin hankali a rayuwarka da ya kai wannan farmaki da aka kawo muku? Wallahi ni ban taɓa ganin irin wannan ba. A ce dai kuna gani iri-iri kana zaune da mutum yanzu nan kuke zaune da shi amma bindiga ya riske shi ya kashe shi kai kana zaune Allah ya kubutar da kuma bindigan nan kai ma baka sa rai cewa za ka iya fita a wajen ba dan sai wanda yake jirgin kowa zai baka labari bindigan ya riga ya rikita kowa ne gaba ɗaya kuma ba gefe ɗaya ba da wannan gefen da wannan gefen sai kawai dai addu'a Allah ban taɓa ganin irin wannan musu. A nazari me kake tunanin waɗannan 'yan ta'adda me suke son cimma da suka kai hari kan jirgin fararen hula suka yi kashe-kashe? To, ni abin da dama na sani shine tun da ishu ne aka ce na neman kuɗi na kidnapping su tare su kama su shiga daji su kira 'yan uwa a ba da kuɗin fansa. To, amma kaina ya ɗaure da menene hikiman bayan kun kwashe mutane kuma ku bi saura da bindiga kuna kashewa. Wannan abu ya ɗaure min kai kuma har yanzu na kasa lissafin me ya janyo wannan saboda in dai mutum zai iya duban karamin yaro ya harba ko ya duba tsohuwa ko mutum bai ci ba bai sha ba ya harbe shi to ni gaskiya Allah Nasiru ban san irin lissafin da zan baka tunanin su ba gaskiya. Wato dai ba wata fassara ma dai kawai da za a yi zuwa gaskiya na gama aunawa a gaba daya tunda iya fassarar da muka sani na kidnapping su kwashe su nemi kuɗin fansa to sai gashi sun bage da bayan sun kwasa na kosa suka zo suka ga bari su yi westin su kashe mutane kawai ba gayar ba da mutum bai ci ba bai sha ba kuma abin da yasa nake tunanin akwai informa ko kuma kila akwai wasu irinsu a cikin jirgin ni ba a taragona ba ne amma ɗaya da muka hau tudun yana ba da labarin cewa da suka shigo taragon ya ji an rike wani ana ce mishi kai ɗan majalisa ne ko suna irin tambaya ɗin nan to kaga wannan ya gwada cewa ta yiwu akwai informa ko kuma an gaya musu ire-iren mutanen da suke cikin jirgin to kaga duk irin wannan sai ka rasa wani fassara zaka ba. Wannan fa Alhaji Shahabu ya nuna tafiya da ta mota da ake tsoro ake shiga jirgin ƙasa duk ma yanzu ba wata hanya ma mai tsaro kenan. To babu wani mafita ai. Yau din da ake bani labari wasu sun zo gaishe mu sun ce ai bayan Chief of Army Staff ya zo Vice President sun zo Kaduna an ce hanyar Abuja ma an tare yau din ta titin mota. To kaga ina ne mafita? Kaga babu sai dai mutum kawai abin da ya saura mana addu'a. Domin dai gaskiya jiyan nan Allah shi ya ga dama ya fitar da mu babu wani hikima ba dabara ba wayo a ciki
wannan ita ne kawai ya sa muka samu mafita. Saboda na ga ta tsohon mataimakin gwamnan Zamfara ma a yan harbe shi a kafa, wasu watakila sun samu raunuka da yawa irin wannan. An sa wanda suka samu raunuka muka shigo ambulance da su jiya, wani zaka ga an harbe shi a kafada, wani a hannu, wani a cinya, wani kuma baya. Akwai wanda wata mata a cikinmu an brush ne ba bullet ya shiga ba ne, ya brushin kuma ina kisa da san da ya rabiya ce da ya brushin ɗin gefen idanta, sai ta ce a lokacin da ya brushin ɗin muna magana da ita a cikin ambulance, mijinta ne aka tafi da shi, sun sauka da shi, ta ga sun da suke buga mishi gindin bindiga ya sauri, sai ta ga ta ummace ta bi a tafi da ita. To ta ce wanda yake kasanta ya kwanta, shi ya rike kafanta gam, amma in ba haka ba ta bi shi duk abin da zai faru ya faru. Wannan ita take ba mu labarin a cikin ambulance din da aka ɗauko mu. Yanzu ba ta san halin da mijin zai gaba, amma ina kyautar san kaman da ya rabiya ce. So amma abin da zai kawo su Kaduna ta yi mana bayani, zai zo aiki ne, sai ya ce ta shirya su tafi yi aikin su dawo tare. To yanzu ita bata san halin da yake ciki ba. Alhaji Shabu, na san wataƙila kawai sai dai a yi addu'an Allah ya kiyaye na gaba, amma ban san ko akwai shawarin da za ka bayar saboda a samu dai a inganta tsaro yadda mutane za su fara hutawa daga irin waɗannan matsaloli da suke hana su bacci ba. To gaskiya na farko dai mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata niyyarmu, mu fara tsarkake zuciyarmu, sannan na biyu kuma jami'an tsaro mu taya su da addu'a. Domin wanda yake waje ko da ne ma in ka taba ni sai in ga kaman ba a komi, amma daga jiya na gane cewa wayannan sojojin wallahi abin da suke ya wuce, abin yayi yawa ne yasa haka kai ga haka. Amma tsakani da Allah yanda suka yi deploying jiya har da manyan su suka shigo dajin nan, wallahi tallahi ya nuna cewa suna aiki, sai dai a tsaya su da addu'a kuma Allah ya ba su musa. Wato wai me ake cewa ne, abun ne da yawa mutuwa wai ta shiga kasuwa, wata kalma ce da nake jin da ana faɗa. Akwai ɗaya shi ma yana cikin ambulance ɗin, shi ba harbi ba ne amma an fita da shi, ya bani labari cewa ya tafi first class ne ya je ya ga wani, sai ya tsaya hira. To dama nan ne first target ɗinsu. Aka zo yawa wajen da masu kuɗi suke zama. Ya ce an fita da su, amma sai ya sa ran shi ko sun ɗauke shi zai yi ƙoƙarin guduwa, sai dai in harbin shi za su. To da suka sa shi a mota, yana kyautar sun ya ce gefen windo ne, sai da suka zo wani wuri kamar kwari ne, shine sai ya ce ya dira, to shine ya karye a hannu. Har motar ta tsaya za su fara harbi, sai wani ya ce su wuce kawai su bar shi, to shine ya gangara wani kwararo. To sai da ya ji jami'an tsaro suna ihun cewa mutane su kwantar da hankali, to shine ya fito. To daidai lokacin da yake ba mu labari, daidai lokacin kuma a inda ya fito garin shi aka ce ga matsalan da yake ciki, mutumin ya kawo da ni cewa ga shi can bandit sun shiga sun kashe mutane kuma sun tafi da wasu. Wannan kaga tun da ma ya buya a wani waje, yanzu inda su miyagun ne suka buya, kaga za su iya ma sake ci gaba da kai hari kan jami'an tsaron ma kenan. Sosai kuwa. Da jiya na bar shi a 44 an ɗaga hannun suna ƙoƙari, kuma muna zuwa 44 kafin mu so su malaman aikin asibiti sun riga sun zama alert, ba wani wadda aka bar shi wai cikin wai don ya zo yanzu a jira, nan da nan suka yi take emergency, sun yi kokari. Alhaji Shabu, Allah kiyaye na gaba. Amin ya rabbi alamin. Yanzu ka koma kana hanyar za ka koma Katsina kenan, ko za ka dan huta a Kaduna hankali kai kwanta? Ina Kaduna hankali na kwanta gaskiya, saboda da na rinsa ido kawai ina kallon abin da yake faruwa, ina kuma duba makota na waɗanda aka harbe su, ina tuna yadda muka abin nan da su kafin mu taso. To amma ni kam alhamdulillah ba wani abu, da zo dama buguwa ne da take-take da za a kai ma mutum a sauransu ko ina da gaɓoɓi, shine sun suka ban magani a asibiti na shanu zo. To alhamdulillah muna fatan waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu, waɗanda suke hannu Allah ya ba da ikon ku fito da su. Kamar yadda na ga shugaban kasa ya ba da macin oda a bayanin shi da na gani, ya gwada ma jami'an tsaro nan shi duk abin da za su bai son wani bayani, kawai a je a ceto wa'annan mutane kuma su ɗauki mataki, kuma a gyara titin jirgin hutu. In dai Allah ya sa sun abin nan sai mai fatan nasara. Jirgi dai kan wannan yana kama ya yi damiji, zai wuya ma ya gyaru nake gani. To wadan wani abu ne sai su da ya shafa expert ɗin in suka duba suka gani, amma dai duk jirgin nan ya jirkice akan titin shi, kuma ya kwanta wasu gefen kuma yana dab irin namu coaches ɗin kenan da kwanta. Allah ya kiyaye. Amin. Yawa.